wannan abu da kuke yi haramun ne, babu shakka Allah yana cewa duk wanda yake fito da gashin kansa waje kamar mala'iku dubu suna tsine masa. To masu sauraro sai ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin ku ji irin jawabin da Sheikh Malam ya yi akan wannan lamari da yake faruwa, inda babu shakka a yanzu haka dai Nafisa Abdullahi a wata tattaunawa da aka yi da ita, inda ake tambayar ta meye dalilin da yasa take yawan fito da gashinta waje ko kuma dai take fito da tsaraicinta, inda a take a nan ta bayyana wa ɗan jaridan da suke wannan abu da shi take ce masa wannan ra'ayinta ne a karan kanta, inda ita a yanzu babu abin da ya fi birge ta a cikin rayuwa irin ta fito da gashinta ko kuma dai ta sa ƙananan kaya ko kuma dai ta sa ɗamammun kaya wanda duk inda abubuwan da ake buƙata za a gani. Wannan shine abubuwan da Nafisa Abdullahi ta bayyana wa waɗanda suke taƙaddama da ita a cikin wani gidan rediyo, inda babu shakka wannan abu da ta aikata ya yi matuƙar muni ko kuma in ce ya yi matuƙar ɗaukar hankalin mutane, musamman ma waɗannan kalaman da ta furta na kan cewa ita fa babban burinta ta ganta a cikin ƙananan kaya da kuma gashinta a waje. Wannan abu ya yi matuƙar trending matuƙa a cikin social media, inda a yanzu haka Malam ya fito ya yi Allah wadai da wannan kalamai na Nafisa Abdullahi. To mai sauraro, kafin mu shiga abunmu kai tsaye ko kuma mu saka ma karatun da Malam ya yi jawabi akan wannan baiwar Allah da kuma sauran masu harkar online kamar irin su Gfresh da kuma Sadiya Haruna da kuma sauran waɗanda suke yin social media suke bayyana tsaraicinsu da kuma abubuwan da ba a rasa ba na yau da kullum. To haka dukansu dai Malam ya yi jawabi a kansu a game da abubuwan da suke faruwa a cikin wannan rayuwa tamu ta yanzu da ta canja, inda a yanzu haka dai Malam ya ƙara da cewa babu shakka rayuwa a yanzu ta yi matuƙar taɓarɓarewa, inda a yanzu babu shakka ba mata babu maza, abubuwan da suke faruwa abin yana ƙara taɓarɓarewa, inda a yanzu haka wannan yana ɗaya daga cikin masifun da muke gamuwa da shi a cikin wannan ƙasa tamu, inda ake bamu shugabanni daidai da mu. Duk dai ya yi wannan jawabi a cikin wannan bidiyo nashi, inda za mu sa muku shi. To kafin mu shiga, muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu mai suna Duniyar Labarai. To kada ku sha'afa, kada ku manta da liking da kuma comment a ƙasan bidiyonmu domin jin ra'ayoyinku game da abubuwan da muke kawo muku a yanzu ko kuma dai in ce a wannan tasha mai albarka. To mai sauraro, sai ka ci gaba da bibiyar mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo domin ka ji irin rikita-rikitar da ake kayawa da kuma matsaltsalin da suke damun mu a yanzu haka ko kuma dai in ce suke damun rayuwarmu a wannan lokaci. Babu shakka mutane da dama sun fanɗare, sun manta da hanyar bin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu, amin.